Jama'a assalamu alaikum, barkan da sake saduwa da ku wannan bidiyo inda za mu kawo muku gabatarwa kan harkar abin da shafi programming. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna akan waɗannan abubuwa kamar haka. Da farko, shin mecece ita kwamfuta? Ya kamata mai programming ya san mecece kwamfuta kafin ya fara. Sannan kuma me ake nufi da programming shi kanshi? Sannan kuma kashe-kashen programming nawa gare mu? Sannan kuma a matsayinka na wanda ya koyi programming, menene za ka yi da programming ta hanyar kwamfuta? Na farko, mecece kwamfuta? Ita dai kwamfuta ba komai ake nufi da ita ba face dukkan wani mashin wanda zai iya karɓar umarni akan aiwatar da wani abu, ya kuma sarrafa wannan umarnin, sannan kuma bayan ya sarrafa umarnin nan ya samar da wani result, ma'ana ya samar da wani bayani gamsasshe mai ma'ana akan abin da aka umarce shi da ya yi. Abin nan me muke nufi da umarni? Muna nufin abin da za ka ce ma kwamfuta ta yi shi ne abin da ake nufi da umarni. Sai sarrafawa shi kuma yadda za ta yi processing da turanci kenan, za ta sarrafa me kake nufi da wannan. Bayan wannan kuma bayan ta sarrafa ta hidda bayani irin wanda yake so, shi ne ake nufi da kwamfuta. Duk abin da zai yi ma wannan aikin, walau waya, walau kwamfuta ɗin da muke kira, walau mashin, walau komi wani abu wanda ka san za ka iya ce ma abu ya yi, shi ne ake nufi da kwamfuta. Sai abu na gaba, ya kamata ka san me ake nufi da programming ma kan ka fara shi. Shi dai programming kamar yadda muka ji san kalma ce ta turanci wadda ke nufin hanyar da za ka bi wajen baiwa kwamfuta umarni akan ta aiwatar da wani abu da kake son ta aiwatar. A nan abin da ake nufi, ita dai kwamfuta wani abu ne wanda bai san komi ba. Kwamfuta ba abin da ta sani, ba ta iya yin komi da kanta. Duk abin da kwamfuta ta yi sai an ce ta yi sana ta yi, ko da haske ne ko da ce kwamfuta ba za ta iya rubuta ba har sai an ba ta umarnin ga yadda za ta yi ta yi shi. Kwamfuta ba ta san komi ba. To wannan yadda za ka rubuta umarnin nan shi ne ake mai program. Duk wani abu da gani cikin kwamfuta ko waya ko wani abu da ya shahi dai kwamfuta, wannan abin an samar da shi ne ta hanyar programming. Shi wannan umarni ana bayar da shi ne ta hanyar yarukan da kwamfuta kan iya fahimta, waɗanda ake kira da programming languages. Su waɗannan programming languages suna da yawa, waɗanda za a iya ba kwamfuta umarni da su ta gane me ake nufi, sana ta aiwatar da abin da ake nufi. Sai kashe-kashen programming. Kamar yadda ake gani, programming sun kasu kashi da dama. Mutum kai tsaye ma ba zai bugi gaba ya ce shi wai zai iya kama irin yawan program ɗin da ke gare mu ba. Suna da matuƙar yawa, sai dai kai ka san wanda ka sani ta dalilin da amfani da yake son kai da shi. Amfani da za ka yi da programming shi ne zai nuna wane ya kamata ga amfani da su. An kasa wayannan ƙilgansu suna da yawa, amma gaba ɗayansu an kasa su gida uku. Na farko muna da machine language. Shi wannan machine language kamar yadda muka sani, kamar yadda sunan ya taso machine, ita kwamfuta in muka dubi can asalinta ba ta san komai ba daga 1 sai 0. Wannan 1 tana nufin akwai wuta, 0 tana nufin ba wuta. Kwamfuta tana aikin ta ne ta hanyar kashewa da kunnawa. Akwai wasu abubuwa da ake ce ma switch, su ne aka haɗa processor ɗinta. To wannan switch ɗin, in wannan ya kashe wannan ya kunna, wannan ya kashe wannan ya kunna, idan ka haɗa wannan kashewa kunnawa sai su baka wani abu da ake nufi. To language ɗin da ke amfani da wannan 1 da 0 shi ake ce ma machine language. Yana da matuƙar wahala. Dole ne ka haddace 1 da 0. Kamar A misali, kafin ka rubuta A sai ka sa 0 misali 000011100. Kaga abin da akwai matuƙar wahala kafin ka haddace su. So lokaci ya tafi
programmers suka ga ya kamata a sauƙaƙa wannan abin sai aka hiddo da abin da ake cewa assembly language ko kuma low level language. Shi wannan assembly language maimakon ya amfani da 0 da 1 yana amfani da wasu 'yan ƙananan kalmomi ne waɗanda mutum zai iya fahimta. Misali shi kamar misali a basic ko makamancin shi, misali in za a ce a ɗauki wani abu data ko a ɗauki ɗaya daga nan wajen zuwa can a yi moving ɗinta, za a sa move. Kaga shi move kalma ce wadda mutum zai iya fahimtar ta, amma duk da haka dai akwai wasu nambobi da ake amfani da su ciki wanda shi ma yana buƙatar sai ka hartace. To an ga abun yana da wahala, kuma again dai programmer sai suka ƙara tunanin ta yaya dai za a ƙara sauƙaƙa programming. To sai aka zo da abin da ake kira da high level language. Shi high level language yadda ka san yaren mutum ne, bai da bambanci da yarenka. Yadda kake magana da yarenka haka kake magana da programming language. Ita kuma kwamfuta da machine language take magana. To ka kenan akwai bambanci tsakanin assembly language da high level language da machine language. Abin da ke faruwa shine ko yanzu program da ka rubuta ko da assembly language ne ko high level language, dole sai an yi converting din shi zuwa machine language kayan kwamfuta ta gane me ake yi. Ta yaya ake converting din shi? Idan assembly language ne ana amfani da abin da ake ce ma assembler wurin converting din, wurin fassara assembly language zuwa machine language. Idan kuma high level language ne ana amfani da abin da ake ce ma compiler ko kuma interpreter, ma'ana tana compiling ko kuma ta yi interpreter, ta yi tafintin din abin da aka rubuta daga cikin high level language zuwa machine language, sana computer ta gane ni ake ni, sana ta aiwatar da umarnin da ka bata. Misali daga cikin high level language akwai Java, akwai HTML, akwai PHP, akwai C, akwai C+ da sauransu. Mafi aksari yarurrukan da ake amfani da su yanzu su ne high level language. To sai daga ƙarshe ya kamata mu san a matsayinka na programmer me za ka yi da programming. Halin gaskiya dai wayanka, hikimarka da kuma dabararka su ne kaɗai abubuwan da za su iya takaita abin da programming zai iya yi aiwatar maka. Abubuwa ne kankana aka zera wuri guda waɗanda in ka ɗauki wannan da wancan ka haɗa wancan da wancan ka haɗa za su baka wani abu wanda ba ka taɓa tunanin shi. Kamar misali game, duk girman game da kuke ganin shi ba wani babban abu bane, an ɗauki abubuwa ne ɗaya bayan ɗaya komi ɗaya bayan ɗaya aka haɗa shi ya bada wannan. Duk da dai cewa a wani lokutan akwai yarukan da sun fi ba da ƙarfi wajen wasu amfanukan. Misali HTML an yi shi ne kam domin gina website. Java kuma mafi yawancin lokuta ana yin application ne da softwares na kwamfuta ko kuma wayoyi. Duk da cewa wani lokaci akan yi amfani da shi wurin sauran application kamar wurin website, shi ma din akwai inda ake sanya shi. Sai yarukan da suka fi farin jini a duniyar programming sun haɗa da Java. Java na ɗaya cikin wanda ke kowane farin jini saboda yanayin yadda yake da mutane masu yawa da kuma yanayin sauƙin shi da yanayin yadda abubuwan shi ke available. Ko me yake bukata za ka same shi. In taimako kake bukata dandanan za ka samu wanda zai taimaka maka kan hanyar da za ka bi wurin warware matsalarka. Akwai C++, akwai kuma SQL, akwai kuma PHP, akwai HTML, akwai FAL da dai sauran duk languages ɗin da ke gare mu. To wannan gabatarwa kenan muka kawo muku akan me ake yin da programming. A gaba insha Allah za mu fara kawo muku darussa da suka shafi programming kamar su HTML, kamar su Java, kamar su C++. In Allah ya yarda za mu ranka muku a sauƙaƙe ku fahimci kuma abin da ake yi don ku amfana. Ku dai kasance da shafin sadarwa a shafinmu na Facebook ko a website ɗinmu na fasaharsadarwa.wordpress.com, ko kuma ku kasance da mu a shafinmu na YouTube don mun samu bidiyoyin da za mu kawo maku waɗanda za su koya maku yadda wayannan abubuwa za su kasance. Ku kasance tare da mu.